yankin Filinge, yankin Abala, yankin Sanam. Tura ta kai mu bango. Saƙona ya kai muku 'yan CNSP mu masoya ne kuma magoya bayana na hakika na da gaske ƙyan kishin ƙasa na. Amma tura ta kai mu bango. Ba yau nan ake ana ruwa ba ƙasa tana shanyewa. Ba zai yiwu a bar mana yanki kamar Gaza ba. Kai ƙara ma Gaza tun da Gaza suna da makamai suna kare kansu ko da ya kasance an yi su ƙarfi cikin yaƙi. To mu yau gwamnati bata ba mu izini mu ɗauki makami mu kare kanmu ba saboda ana ganin wannan bai zama mahita to kuma gwamnati ta kasa kare mu. Ba a taɓa zuwa an ka tare dabbobi ba cikin yankin mu na Abala Filinge, cikin yankin Filinge, cikin yankin Sanam. Iko sun ka kwarara sun ka sun kamo waɗannan dabbobi sun ka dawo da su ba. Ba wata sama aka tiyar da dabbobin nan ba. Ba cikin mota aka tiyar su ba, za a tare dabba sama da 1000 sama da 2000. Ko ina aka tiyar ita sai an tare ita ba a iya dawo da ita ba. Kai jama'a, gaskiya ɗaya ta daga kinki sai bata. Dan son zuciya ku bari sako na shi ta inda nika son shi ta in kun so in kuma kun ki da yake ƙasa Hausa mun saba da me ake cewa bakin ciki da mugunta. Mu da kanmu muka soka maka mashi. Shi yasa maganar gyara ba ku son ta. Sai soyayya ta son zuciya kuma ƙarshen son zuciya na dama ta da dana sani. Mu muna kira da a gyara na kuma kowa so a gyara saboda bamu da wata ƙasa da ta wuce mu Niger. Shi yasa muke jin bakin ciki muke jin haushi abubuwa na faruwa waɗanda bamu da iko mu doki mataki. Ba zai yiwu ba a ce wai yau matsayin mu na talakawa ba mu dogara da komai ba sai noma da kiwo. Yau a ce mu yi noma cikin fargaba. Dabba bamu da iko mu aje ta in ta yi 1000 za a iya isko waɗansu mutane masu makamai su zaka su tare dabban nan. Takum za su iya tahiya har su hitar ita daga cikin yankin nan namu ba iya samun wasu mahukunta da sun ka iya towa sun ka bai sawu ba sun ka dawo da ita ba. Wani irin wuta ce gare su, wani irin ƙarfi na gare su da hukuma ba ta iya ta yi mana tsaye da ta kare mun rai da dukiyar mu. Mun ba da goyon baya duk irin wanda ya kamata. An sa dokoki na hawan motuka ba mu nan ga hawa yau shekara 5 zuwa 6. Mun yi ma gwamnati biyayya amma kuma yau masu motuka da zakwa to su azamin dokokin mu da za su azamin su ba wanda za su ba kashi su kashe wanda suka kashe su tare dabbobin mu muna ji muna gani su tahi da su. Gwamnati ba ta yi wani abu ba. Tsakani da Allah mun yi maka mu adalci mun ga ce gwamnati tana sanar da mu kuma da gaske na gwamnati tana shirye ta kare mu rai da dukiyar mu kuma ta kawo ne dan saboda dalilin mu ta kawo ne dan saboda talakawa wannan talakawan da aka taima da dukiyar su. Eske gwamnati ta tana da wani abu yanzu ko nan gaba wanda za ta sai in yau kai magana ta saba ma gwamnati ta saba ma tsari na waɗanda sun kasance magoya bayana baka ini ɗaya ba a kamo ka ba ko ina kai cika faɗin duniya amma dan ta'adda zai iya zakkuwa hito shi tare dabba ya shiga duk ƙasar duniya zai shiga da ita babu wata hukuma da iya ta tsare shi babu wata hukuma da ta kai kamo shi. Mu ba mu ce gwamnati ba ta nan ga aikin da ya kamata ba amma yankin mu na Abala Filinge yankin mu na Filinge yankin mu na Sanam gwamnati ba ta nan ga abin da ya kamata. In ma gwamnati daga sama ba daga ita na ba to akwai kasawa magabata na nan ƙasa. Akwai kasawan magabata na nan ƙasa ba a nan ga yin aiki yanda ya kamata. Dan ba zai yi a ce ba gari ɗaya gari biyu gari uku gari hudu a zaka ana kwasa dabbobin su ana tahiya. Babu wani sakamako da hitowa daga wajen hukuma a ce talakawa ba su kirawa su wadi in talakawa sun kira sun kawo hukuma ba ta tahiya. To mi talaka zashi bai karshe in ka kira ka wadi ka sa kanka cikin matsala hukuma bata baka kariya ba kuma sai in kai magana can baki da kunu ku ki bari magana ta kai ƙasa ku to ku yi ta zage-zage mutane ga gaskiya ba ku bari haɗe gaskiya mu yi kowa son wannan gwamnati kuma mu yi kowa son a ce wannan gwamnati ta yi daidai kuma mu yi kowa son a ce ta ci nasara amma ba zai yi a cimma nasarar da yau gai ba baka cikin ta ba. An kashe mu na can uwa an kwashe mu na dabbobi ta kaga aka son mu rayu cikin yankin mu alhali kuma babu wata doka ko wani tsari na ƙasa da yake mu taimaka. Mun san da kuskure na mu ɗauki makamai da sunan mu kare kanmu ana ganin mutanen sun yi ƙarfin da ba mu iya tunkara su ko amma in ya zan babu wanda zai iya kare kawa ya kasance wurin hada kai baka maida kun ba mai maida maka ai ƙara ka maida hada da kasan za a kashe ka ƙara tarihi shi ba da cewa yau an kashe mu dukkan mu mun san tarihi da yau mu tagume hannu mu a zakana mu dauki ba ɗaya a kwashe mu dabbobi muna ji muna gani ƙarshe daga cikin mu za a ce waɗansu ku tare dabbobin ku kai mu inda muku so saboda in yi mu ƙarfi a ci muna zarafi muna ji muna gani muna tunƙaho da cewa muna da gwamnati kuma wanda muke ganin ta talaka ce kuma tana jin kishin talaka amma ƙarshen ta haka zaka ji abin ya tayi ƙarshe in ka kira ka ce ga wani information ma dangance da abin da ya shafi ta'addancin ga yau kai za a kama ba wai wanda kace sai dai kai aka kamawa kwana biyu a ji kayo bokal kaya bada hakuri gaje kuskure na kai ba gaskiya na abin da ka hodi ba da haka za a kama sauyi